الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. وأهك ينقوى، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أتي قبل كراتم من التفسير أيو لهدي يوم الأحد قوم الشاء بقوي قوات الرملانة هجرة تمنظم الله صلى الله عليه وآله وسلم دق مكة دوا مدينة تنا دك كراتب ديا دتليخ سو دتلاتين دعوكو وان يزمو دي دي دا بيار قوات القبستة هاي هو النبي عيسى ام مريم عليه السلام كان ده شكره دبو بيو ده قوم شابيو كابي موتي قبا اقوي ليس ده اكباني نسونا اي اما ينا جاني نسونا اي موتو برايوني وانده سكي قصدنا لكن انبا يبادا مالا سلاي وانم كما يتي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مالاً التفسير إنك نوان تنشي كرا ناكا وتكر دا تهيرون ونن كما تنشي كرا ناكا وتكر دروكو نا الدعاء كما الله يسانا سامي بيان بكاتا أقولين الله ساكا مقر الدعاء دا ينقوى مسلمي سكي تنجني درش محلي gabani da shi ga ko fili bani da shi amma yanzu haka nayi gini har ma na jinke saura plaster da kofofi to akwai roko kenan bayan wannan inda ka ji an gama komai saura plaster da kofofi saboda haka nake ci gaba da neman addu'a ɗan uwa musulmi domin karasa sauran aikin kuma Allah ya baiwa kowa naki mahalli ya kuma raba mu da gidan haya lafiya da ƙarshe Allah ya albarka wa malam mai jan baki da iyalansa da kuma Allah ya ba mu ya ba wa kasar mu lafiya amin summa amin to muna fata Allah tabaraka wataala ya samu dace lalle wani in bai dandana gidan haya ba zai san muhimmancin wato mallakan gida nasa da kansa ba kuma dan ya dan taba gidan haya din nan to wannan shine zai bashi dama ya dage sai dai kuma a rinka jin tsoron Allah a bi ta hanyar halal hanyar da ta dace don wannan unguwanni in ka shiga saboda ana ta rikici akan filaye sai ga duk sun cinye hanyoyi mutum ya je ya gini a inda bai dace ya gini ba ko kuma mutum ya je ya ce in aka zo ana ta rikici kan hanya ne sai a ce ma'aikatan masu menene kasa da safiya su ne suka sayar da abin nan to kowane bangare su ji tsoron Allah gaskiya kowane bangare su ji tsoron Allah Allah ta'ala ya taimake mu kuma kai da ka rubuta wannan takarda muna maka addu'a Allah ta'ala ya hore maka yadda za ka yi plaster da kofofi da kayan tiki har ma da ƙarin mata insha Allah
ko da yake kada matan su je to tafsirin yau ba za ta ji ba. Ina ganin akwai takaddun da ban karanta su ba saboda su ban san menene a ciki ba. Ga wani bawan Allah ya ba da 500 a baiwa baiwar Allah nan mai fama da ciwon koda Allah ya saka masa da alheri. Sannan wani bawan Allah ya ba da 1,000 a baiwa wannan baiwar Allah shi ma Allah ya saka masa da alheri. Wani bawan Allah ya ba da 10,000 a ba da marayu don Allah, Allah ya saka masa da alheri. Wata baiwar Allah ta ba da alqur'ani guda 2 a tana so a yi mata addu'a, to muna miki addu'a ta fatan alheri, Allah ya saka miki da alheri. Wata baiwar Allah ta ba da turmin zani guda 1, ita ma Allah ya saka mata da alheri. Wata mata ta ba da turmin atamfa da rail menene? Da railway. A ba wa marayu, Allah ya saka mata da alheri. Wata mata ta kawo dinkakkun kaya sai 1 da kuɗi 200 a ba wa ‘yan uwa na Jos da suka samu ambaliya, Allah ya saka mata da alheri. Wata mata ita ma ta kawo sadaka, Allah ya saka mata da alheri. Wata mata har ila yau ita mata duk mata ne suke kawo. Za ka ji an fara mutum ma za ka ma abin zai ɗore, amma ina ko da yake guda 2 na ƙarshe ƙari na yi na tsara ne kawai. Alhamdulillah. Sannan akwai abun nan malam Malam Ibrahim, Allah tabaraka wata'ala ya kaddara insha Allah yau zai tafi Saudiya. Saboda haka yana neman addu'a da shi da sauran abokan tafiyansa, Allah ta'ala ya sa su je lafiya su dawo lafiya. Kuma muna masa addu'a da fatan ba zai manta da mu a cikin addu'o'insa ba. Ba mamaki idan ya tafi ko sai bayan sallah sannan zai dawo. Malam Ibrahim mai jan aya, Malam Ibrahim Gokaru. Sannan wanda zai karɓe shi shine Malam Shu'aibu Gokaru, saboda kujeran duk na Gokari yuna ne. To muna fata Allah tabaraka wa ta'ala ya taimako. Kuma bayin Allah waɗanda suke taimakawa da irin waɗannan kujeru, Allah ya saka muku da alheri. Domin lallai tunani ne mai kyau, ko da wani ne mai hali ko gwamnati a ce ta baka ka ɗauka ka ba da wanda ya cancanta, wannan abu ne mai kyau. Inda ake samun lalacewa shine a ɗauka a ba da wanda bai cancanta ba. Wani in banda sata da ashar da iskanci idan ya tafi Makka ko Madina ba abin da zai yi. Amma sai ga an samu irin wannan kujera, ko ana garinsa bati ne ko kujeran banza ne, shikenan sai a rinka ba da 'ya'yan banza su je suna iskanci. Saboda haka duk abin da mutum ya je ya yi, kai da ka ɗauki kujeran nan ka bashi, ya je ya yi ɓarna kana da kamishin a cike, ba mamaki ma naka ya fi nasa yawa, domin ba don ka bashi ba da ba zai je Makka da Madina ya tsaya ba. Haka ma in ka ɗauka ka ba da mutumin kirki ya je addu'a ta fatan alheri, duk ayyukan da ya yi Allah zai baka kamishin a cike, ba mamaki ma ka samu lada mai yawa fiye da ainihin nasa. Saboda haka ya kamata manyanmu su gane wato bambanci tsakanin tsakuwa da me da aya. Allah ya taimake mu. A ci gaba da karatunmu na yau insha Allahu tabaraka wa ta'ala cikin wannan sura mai tarin albarka, suratul a'raf. A yau insha Allahu ta'ala za mu shiga kashi na 8 cikin tarihin annabi Musa alayhi salam, da irin darussan da ake karantar da mu na ainihin zamantakewar rayuwa da addini, yadda za a haɗu da Allah ranar tashin alkiyama a kuma wanye lafiya, ko idan an saba masa yadda za a sha wahala duniya da lahira, Allah ya kare mu. Kuma a shara ila aljanibil akhar, sa'annan za mu shiga wani bangare daban, wa huwa indama amana almustad'afun, shine lokacin da aka samu masu rauni daga cikin bani Isra'ila suka yi imani. Wa qabla an yazigu, kuma bayan Allah ya halakar da makiyansu su ya kubutar da su kafin su ma su karkace bil imani, wato don akwai lokacin da suka karkace kamar yadda za mu gani ba da daɗewa ba. Bil imani istiklafan fil ard, yadda Allah ta'ala ya musu alkawari ya ba su daman walwala a bayan ƙasa. A cikin aya, wato daga aya ta 137, Allah yana cewa wa auratsana alqawmal ladhin, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم وأورثنا القوم الذين كانوا يستضعفون مشارق الأرض ومغاربها التي باركنا فيها وتمت كلمة ربك الحسنى على بني إسرائيل بما صبروا ودمرنا ما كان يصنع فرعون وقومه وما كانوا يعرشون دعوانا بنقري الله تعالى يتي وأورثنا القوم الذين كانوا يستضعفون مشارق الأرض ومغاربها مكا قادر جمتاني وأنديك أكي رونا ناس أباين قفا أدا waɗanda ake kakkashe ‘ya’yayensu maza ake kyale ‘ya’yayensu mata ake wulakanta su aka bautar da su sai ga shi an wayi gari mun gadar da su masharikal ardi wa magaribaha bi ma’ana gabas da yamma kudu da arewa don fassara kai tsaye shine masharikal ardi mahudan rana wato ga ƙasa wa magaribaha na mafa’in rana kaga ta kai abin da yake nufi gabas da yamma kudu da arewa Allah ya gadar da su ko ina suna iya tafiya ko ina a matsayin waɗanda ake girmamawa ba wulakantattu ba. Allati barakna fiha wato wanda muka yi albarka cikin ta bil ma'i wa shada haka ce Allah ya yi albarka wa ƙasa da ruwa mai yawa da bishiyoyi masu inuwa sifatun lil ard wa hiya sham haka ce ana tsammanin ƙasan Siriya kenan gaba ɗaya a wancan lokaci wa ardu falastin da kuma ƙasan falastinawa. Magariba Sham wa masharika Misra wato hadda bangaren kasan Misra to kaga ya hada hadda tsallaken kogin Nilu kenan wa qila jami'u jihati al-ard haka ta a'a wato duka bangarorin kasa gabas da yamma kudu da arewa Allah ta'ala ya bada mulki wa bani Isra'ila kuma ya ba su iko kamar yadda ya bada annabi Dauda alaihi salam yace ya kai Dauda za mu sanya ka khalifa a bayan kasa kamar yadda aka sanya annabi Alim ya zama khalifan Allah a bayan kasa haka Allah ya sanya annabi Dauda ya zama khalifan Allah a bayan kasa bi ma'ana Allah ya baki mulkin duniya kowa ya dawo karkashin sa kuma wani abin mamaki sai aka samu ɗansa annabi Sulaiman Allah ya ƙara masa bayan ya baki mulkin duniya ya baki mulkin aljanu fararen su da bakakin su sannan ya hore masa magana da ainihin tsuntsaye ko kuma dabbobi da sauran abubuwan da aka ambata a cikin waɗansu surori daban kamar yadda Allah ta'ala yake wa warisa Sulaiman Dauda lalle annabi Sulaiman ya gaji mahaifinsa annabi Dauda kuma mulkin da Allah ya baki sai da yayi addu'a yace ya Allah lalle ka bani mulki mai girma wanda yake baka taba bada wani mutum ba kafin ni na zo saboda ka ya Allah ina roƙon kada ka ba da wani a baya na irin wannan mulkin da ka bani kuma Allah ya amsa masa shi yasa malamai suka yi fassara suka ce abinda yake nufi da masharikal ardi wa magaribaha ana nufin dukkan duniya gaba ɗaya Allah ya ba da bani Isra'ila kamar yadda ya ba da annabi Dauda da Sulaiman salawatullahi wa salamuhu alaihima tsira da amincin Allah ya ƙara tabbata gare su kana min bani Isra'ila waɗannan annabawa guda biyu sun kasance daga cikin Yahudawa ne wa qad malakal ard kuma sun mallaki duniya ka kaf gaba daya saboda haka ma'anar wa auratna alqauman alladhina kanu yastadafun muka gadar da mutane waɗanda ake raunanar da su masharikal ard wa magaribaha gabas da yamma kudu da arewa allati barakna fiha wanda muka yi albarka cikin ta ana nufin duk duniya ne gaba daya Allah ya gadar musu sai dai kuma a yanzu idan ka duba za ga a zahirance ba su suke mulkin duniya ba amma an ce a kaikaice indirectly su suke mulkin duniya duk abin da yake gudana a duniya din nan to dai hannun Yahudawa suke an ce karshe ma tattalin arziki gaba ɗaya na duniya yana hannun su sai abin da zo ga dama za su tsara kuma abin da zo ga dama za a bi saboda haka directly ba su suke mulki ba sai dai indirectly to muna fata Allah ya kiryar da su in masu shiriwa ne in kuma ba masu shiriwa bane to Allah ya karya su wa tammat kalimatu rabbikal husna lalle kalmar ubangijinka mai kyawu ta tabbata wa hiya qawlu
shine fadinsa da yayi a wani wuri daban yace wa nuridu an namunna ala alladhina tuqifu fil ardi wa naj'alahum a'immatan wa naj'alahum alwarithin wa numakkinu lahum wa numakkinu lahum fil ard. Allah ta'ala yace dalilin da yasa muka halakar da Fir'auna da mutanensa, sa'annan Yahudawa muka ainihin gwada musu dukkan abin da ya faru, suka yi gwagwarmaya iri daban-daban. To muna nufin an namunna ala alladhina tuqifu fil ardi, domin mu yi baiwa ga waɗanda aka raunanar da su a bayan ƙasa. Da mutum yana da rauni, sai yanzu za a wayi gari yana mai ƙarfi. Sannan kuma za mu gadar da su ainihin abin da wato za mu gadar da su da shi. Shi ne wa nuridu an namunna ala alladhina tuqifu fil ardi wa naj'alahum a'imma, kuma domin mu sanya su shugabanni. Wa naj'alahum alwarithin, kuma domin mu sanya su su ne masu gado bayan tafiyan azzalumai. Wa numakkinu lahum fil ardi, kuma domin mu ba su dama a bayan ƙasa duk abin da suke so za su aiwatar. Amma a da ba su yi sa su yi wannan ba. To irin waɗannan ana samun misalai a kusan ko'ina, ta ɓangaren mulki na gwamnati ko mulki na siyasa ko mulki na sarauta. Za ga wani wanda yake wulaƙantacce ko an ƙaƙƙantar da shi ko bayi da komai, idan aka yi wani juyi sai ga kuma shi ne ake zuwa wajen sake neman alfarma, ana ce masa yalla bai. To dama abin da ake so a gwada mana wannan sunnan Allah ce a bayan ƙasa, ba wai a da ya faru yanzu ba zai faru ba ne, a'a, wato ya rinka faruwa kenan har duniya ta ƙare. Amma abin da ake so ka fahimta shi ne a lokacin da ka kasance kana da rauni, to ka dogara ga Allah, kada ka yi tsiya. Sannan shi ma wanda yake shugabanci a lokacin kada ya yi tsiya, don ba wayonsa ne da ƙarfinsa ya ba shi wannan ba. Lokacin da duniya kuma ta yi juye, aka dawo kai mai rauni ka samu mulki, to nan ma ka ji tsoron Allah, kar ka yi zalunci, kar ka ce bari ka yi ramakon gayya, saboda haka bari ka ɗauki mataki, bari ka yi abu kaza. Tun da duniyan juyi juyi ne, wata rana za a juyo kuma kai ne a ƙasa. Dama haka Allah ta'ala ya ce wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan na, haka muke juya kwanaki a tsakanin mutane. Yawman nusa wa yawman nusir, yawmun lana wa yawmun alaina, wa yawmun nusa wa yawmun nusar. Saboda haka wata rana kai kake da iko, wata rana kuma ana da iko ne da kai, wata rana kana cikin farin ciki, wata rana kana cikin bakin ciki. Shine wa man aka fi duniya fala budda an yara min al'aishi ma yaku wa ma ya takaddaru. Idan mutum da ya kasance a nan duniya, to dole wata rana ka ga abin farin ciki, wata rana kuma ka ga ainihin ɓacin rai. Saboda haka duk lokacin da ka samu kanka a cikin kowane irin hali, to ka dogara ga Allah, ka maida al'amari zuwa ga Allah, ka yi biyayya ga dokokin Allah, to wannan zai taimaka maka samun kuɓuta a wajen Allah. Allah ya taimake mu. Wa tammat kalimatu rabbikal husna, saboda haka kalman ubangijinka wato ta tabbata, kalma mafi kyau ala bani Isra'il, ga ainihin waɗannan Yahudawa, bima sabaru, saboda haƙurin da suka yi ala aza aduwihim, a bisa cutarwar maƙiyinsu. Wa dammarna, Allah ya ce muka dandake, a halakna muka halakar da ma kana yasna'u fir'aunu wa qaumu, abinda fir'auna ya kasance yana yi da shi da mutanensa, min al'imara, na ainihin raya ƙasashe. An ce har yanzu idan ka je Misra, ko da yake tabbas ne, amma dai wallahu alamu wannan gini ba san yaushe ne aka yi shi ba, amma akwai ainihin birnin Fir'auna. Kamar yadda ake faɗa, birnin Fir'auna in ka je za ga tsofin gidaje ko kuma tsofin gine-gine, waɗannan tsofin gine-ginen da za ka gansu abin zai baka mamaki, don a yanzu aka ce mutane su yi da ƙarfinsu, babu technology, to ba za su iya yi ba. Sai an samu technology mai ƙarfi, tun da technology ya zo da abubuwa da dama waɗanda aka ƙawata su ko abubuwan mamaki da sauransu. To su ma a zamaninsu sun yi abubuwan mamaki. Yanzu kamar pyramid ɗin nan da ake magana, wannan na taɓa kawo muku samfurinsa, na gwada muku a nan masallaci. Wannan pyramid ɗin nan an rasa wace irin hikima ne suka zauna, ko waɗansu mutane ne suka zauna suka tsara wannan. Kibdawa ne, Amalikawa ne, Larabawan ƙasar Misra ne suka yi wannan pyramid ɗin. Domin saboda mai, saboda abu ne wanda yake abin mamaki. A yanzu idan da za a yi shi, to duk gwamnatin da za ta yi sai ta ji jiki. Abinda ma suke yin kiyasi a waɗansu shekaru, suka ce gwamnatin ƙasar Misra ba ta da ƙarfin tattalin arzikin da za ta iya gina pyramid gaba ɗaya. Ba za ta iya ba, saboda ba su da man fetur irin namu, ba su da hanyoyin kuɗaɗen shiga albarkatun ƙasa irin namu. Saboda haka kuɗinsu na budget
wanda gwamnati take kashewa ko duk abin da ba mutanen kasar suke samu idan ka kwatanta da na mutanen Najeriya sai ga wani dan kankanin abu ne cikin abu ne yawa amma sai Allah tabaraka wa ta'ala ya nuna muku pyramid din nan to gakin nan wadansu ne wanda ba su kai su wayewa ba ba su kai su kudi ba mai yawa ba su kai su ainihin ci gaba ba amma gaki sun yi kaga an yanka dutse kamar fadin wannan table din dutse ne wanda za a yanka shi kamar fadin wannan table ainihin a tsawonta ina nufin fadin sa kamar haka amma kaurin sa kamar yadda yake yaba guda kamar taki guda haka suka yayyanka wanda abubuwan da suka yayyanka din nan idan ka ce ya kai miliyan guda ma ba mamaki to da me suka yanka kuma za ga shape din sa nan ba abin da yake ba abin da ya lalata shi a zo aka dora wannan akan wannan wannan ya zama gefen wannan wannan ya zama gefen wannan ko haka misali sannan aka sake tsatsora wadansu haka aka jera shi sai da aka yi shi da tsini kamar dala sai da suka yi shi da tsini kamar dala saboda haka abin da yake can karshe wato saitin kamar wannan ne shi yasa aka ce wannan mai kama da triangle din nan to akwai abin da yake taimakawa wajen ilimin kimiyya da ainihin fasaha amma mutanen da ne wanda zamanin su ma ba za a iya tantancewa ba su suka yi wannan wala Allah zamanin Fir'auna ne saboda haka akwai ayoyi masu yawa amma abin da kai ce shine sai kaga turawa su ne suke zuwa wadansu ma sai gansu da mazan su da matan su daga su sai gajeren wando daga su sai gajeren wando sai rigar nono kawai shine za su yi ta zagayawa har su zo su shiga karkashin wajen su shiga su ga ainihin gawawwakin sarakunan su tun daman abin da ya sa suka yi pyramid sun yi shi a matsayin makabarta ne na sarakuna da manyan mutane za a bi tsine su a ƙasa saboda kada ma wani ya je wajen su yasa duk sarkin da ya mutu sai a yi masa ɗaki a tara masa da zinariyarsa da menene da dukkan kuɗinsa sai a sanya shi a cike sai a kulle masa kofa a bar waɗansu yaksaran ɗaki kuma idan wani ma ya mutu a zo a sake a ciki amma in ba sarki ko mai kuɗi ba talaka sai ya sa a sake a wajen ba yasa lokacin da suka zo suka samu ci gaba suka cicciro da abubuwan zinariya waɗansu suka bata waɗansu gwamnati ta yi amfani da su waɗansu kuma aka ajiye su ana ɗan ganin alama wasu kuma aka yi musu dodorido to kaga a nan Allah tabaraka wa ta'ala ya ba su dama ya mallakar musu da abin da Fir'auna ya yi na ci gaba ai kamar shugabannin ƙasashen da ake ture su ne a yanzu duk shugabannin ƙasashen larabawa zai yi wahala ka samu mutumin da ya mallaki gida guda ɗaya wani ya mallaki gida kamar dubbai kowane gari ko kowace ƙasa yana da fada mai girma fada ta alfarma amma ɗaya bayan ɗaya Allah ta'ala ya ringa karya su yana mallakar wa mutanen da da taka su ake ba su isa su yi magana ba wani ma ya yake kara goma ko ashirin a gidan kurkuku kuma babu laifin baki balle fari amma yanzu kuma su ne suke mulki kaga waɗannan wurare Allah ya gadar da su shine gadon Allah kenan kamar yadda muke gani a yau amma su a kafashin su abin ya fi fitowa fili ko da yake mu ma saboda ganganci ne da butulce kaga mutum ana kankantar da shi wani yana yawo a unguwa yana neman abin tafa ne kullum sai ya nemi abin tafa ne to amma in wani juyi ya kawo shikenan sai ga yazo ya wuce da wata kasuwar mota yadda ka san kura haka motan take idan yazo ya wuce sai ya ce waye ne wannan sai ya ce ai wannan nan ne da yake yawo yake neman abin tafa ne a wajen mu shine yanzu ko ganin sa ma ba a yi to daman duniya juyi kenan sai dai abinda aka ce duk halin da ka fada ciki kamar da al'amari zuwa ga Allah subhanahu wataala saboda haka kaga kusa da mu ma akwai wa'azi mai girma ko shugaban kasan yanzu a da lokacin da yake mulki yana fadan shugaban kasan ne amma bai da ikon komai bai iya tabuka komai waɗansu ainihin dodanni sun taka shi da Allah ta'ala ya kaddara zai yi shikenan sai gashi an ce wancan ya rasu shi kuma wannan a rantsar da shi duk inda wancan din ya mamaye yanzu ya zo wannan shi ma ya mamaye abinda mai yiwa ma wancan bai yi ba shi wannan yanzu gashi ya zo yana yi to shi ma shugaban kasan yanzu ba garanti ba ne in an kwana biyu wani ne zai taka shi shi ma ya zama Allah sarki saboda haka ko ya gane kurensa ya gyara al'amura ko kuma Allah ya yi masa ainihin juyinsa da kansa Allah ya kyauta wadamarna ma kana yasna'u fir'aun wa qawmu lalle mun dandake abinda fir'aun ya kasance yana yi da shi da mutanensa wa ma kanu ya'rishun da abinda zai kasance suna likawa wa ma kanu ya'rishun da abinda zai kasance suna daurawa bi kasarin ra'i wa qurya bi damiha ko ka karanta ya'rishuna ko kuma ya'rishuna ay yaqfuna min al-bunyan
to abin da suke dagawa na gine Allah ta'ala ya riga ya halakar da su ya rusa wadan su gine gine wadan su kuma ya kyale su su zama darasi ga baya hada akhiru qissati fir'auna wa qawmi wannan shine karshen labarin fir'auna da shi da mutanensa kuma zai yi wahala a sake waiwayen wannan a riga an wuce kenan eh wa kad laqahu halakahum li adami itiba'ihim lil munzir salih hakika sun hadu da halakan su da suka kibin mai gargadi na gaskiya su kuma wadancan masu rauni Allah ta'ala ya ba su mulki a bayan kasa to yanzu kuma bani Isra'ila sun fara ainihin walwala wadancan su riga sun tafi to me zai faru ga bani Isra'il sun matan gilkesa sa'annan labarin zai ci gaba fi halqatin jadida a cikin wani tsari wani yanki sabo shine kissatu bani Isra'il za a ba mu labarin Yahudawa kai tsaye ba da tajawizil bahar bayan sun tsallake wannan kogi din Allah ya hukutar da su ala tabi'atihim almunharifa sai suka koma kan halin su na da wanda yake daban halin su asali bai da kyau ya zaɗi mutumin da aka ce kai wani yana da hali irin na Yahudawa to zaki a riga an lalata masa al'amari hali dai irin na Yahudawa kaga butulki yana tiki taurin kai yana tiki tsageranci yana tiki iskanci yana tiki kafirci yana tiki shirka na tiki sabon Allah yana tiki fasikanci yana tiki barna yana tiki mugunta yana tiki gaketa yana tiki hasada ma na tiki kyashi na tiki wahabi wala hawa duk abin da kaga ma kana iya fala yaba an aka ce maka hali irin ne ba yahude to hali ne wanda yake bai da kyau kuma ba yahude ne za ka ganki da dukiya bila adadin amma idan ka ganki sai ka dauki sadakar riga ka baki alhali kuma ya bi ka dukiya yanzu irin waɗanda suke ba da kuɗin polio da na gidan sauran malaria da na menene ai mafiya yawa za ka same su masu dukiyoyi ne amma da za su kawo ziyara Najeriya sai ga ɗan abin da zai sa ya sa wata riga airtel ya sa wandonsa sai ga wandon ma koɗaɗɗe ne ko da yake gayu sun ce idan ka ga wando ya koɗe to ya fi tsada wai ya fi haduwa to ƙarya kuke yi gayu ba yadda za a yi a ce mutum ya sa koɗaɗɗen abu sannan ka ce ya fi haduwa sai dai ya zo da koɗaɗɗen wando sai a ce ai ya haɗe da koɗaɗɗen wandon ne ya haɗe wanda mai yiwuwa rigar sai ka samu an wanke ya fi abin da ya fi idan kana tafiya cikin jirgi da menene za ga mutanen da suke da kuɗi da yawa wallahi wani kayan sai yana cikin irin yadda kara ta yawa wannan dunkula rigan kawai yake sai ya tusa ciki sai ya dunkula rigan ya tusa in ya je wani waje ya ji wannan rigan bata masa ba sai ya cire ta ya tattara ta sai ya tusa a cikin jakan sai ya ɗauko ɗayan sai ya ɗan kakkaɗe ta wani har da bai san ruwa ma ya kakkaɗe sannan ya sa kuma mai kuɗi ne saboda me saboda Allah tabaraka wa ta'ala ya riga ya lika musu wannan suna da kuɗin amma ba sa ci a jikin su kuma ba sa taimako inda zai zama muku mai amfani tunda ba su da imani yaza za ka suna ta kake kuɗaɗe a wajen maganan polio da menene duk da kuɗaɗen su ake amfani wasu suna ganin kamar suna ɗan tausayawa bayi ne ko da yake akwai waɗansu daga cikin su kalilan wanda idan abin tausayi ne suka yi kamar a ce irin ciwon koda ko menene ko asibiti su za su yi a ce dai wane shi ya yi a sa sunansa shi bukatar sa kenan shi ba zai ci kuɗin ba amma kuma zai muku abin alheri ko irin kuɗaɗen da suke bayarwa ɗin nan ina jin ma MDG kusan haka ne wanda za a turo kasashe kuɗaɗe daga waje ana son a je a yi borehole wa mutane a gyaggyara musu hanyoyi da menene da menene to waɗansu ne za su waro a cikin dukiyarsu su ba za su ci ba amma kuma Allah ya ba su dukiya to kaga hali irin na Yahudawa in dai aka ce maka kana da hali irin na Yahude to ba hali ne bai kyau ba Allah ya kare mu walam yatul bihim saboda ka zamani bai tsawo gare su ba منذ ان انقذهم نبيهم تلوكت عند النبي في قامت دسو وزعيمهم جابورا موسى النبي موسى باسم الله الواحد الذي اهلك عدوه كاغا نان يتي شوغبان سو جابورا سو كو النبي سو يقامت دسو الحالي وند يقامت دسو الله ني تو اما سابو دي غيار مغانن تزمو سايتي سايتي باسم الله الواحد دسونن الله مي رحمه مي جنكاي اتي ها واني اياباني ابو كذا wallahi tunda wani ya sani a waje kaza sai Allah ya taimake ni ya kasance wato ai abubuwa da suka mike gaba daya ai wani shine wow Allah shi ya kaddara wani ya sani a waje kaza shikenan sai abubuwa suka daidaita wato ko ka fara da wani kaga sai ka kare eh da Allah subhanahu wataala don kuma ka fara da Allah sai ka ambaci me sababi wato hanyar da ka samu wannan abu aka ce wannan babu laifi duk wanda ya faɗi haka to lalle ya yarda da ikon Allah ne subhanahu wataala na alladhi ahlaka aduwahum Allah shi ya tsamar da su da sunansa da ikonsa ya halaka da makiyinsu
فتقوا أبصارهم على قوم يعقفون على أصنام له sai suka ga waɗansu mutane suna tsallake wannan kogi din suna tafiya ana ta cewa ai Fir'auna ya halaka ai kaza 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 tunda an da kogawan su shikenan magana ta kare menene menene to a cikin labaran da ake bayarwa aka ce wai banu Isra'ila ne da aka da kogawan Fir'auna suka tabbatar cewa ya mutu tunda da suna mutun cewa bai mutu ba suka ce ya tafi wani waje ne da aka dauko kogawan wai waɗansu sai suka shiga suka je suka dauko shi suka dauko shi shine akai tattalin sa shine har yanzu aka same shi to kaga wannan labari akwai alaman ƙarya ciki akwai alaman ƙarya ciki amma saboda Qur'ani bai ba mu tabbaci ba hadisi bai ba mu tabbaci ba saboda haka kana iya aje maganar a gefe sai dai abin da ya tabbata shine da banu Isra'ila da annabi su suka tsallake sun ta maganganu kowa yana fadin abin da zai fada kamar lokacin da idan hatsari ya zo zai faru bayan mutane sun kubuta kun sa akwai labari iri-iri za a yi ta ba da labari su ma abin da suka yi kai kenan amma suna zuwa gaba sai suka samu waɗansu mutane su kuma sun dukufa suna bauta wa gunkinsu a ƙarƙashin wata bishiya suna bauta wa gunkinsu suna ta aikin ibada su kan ma ba su san abin da aka yi ba saboda me saboda a lokacin duniya tana da faɗi ƙwarai da gaske kuma babu na'ura ta sadarwa wanda za a samu labari nan da nan ba ganin a bayan zamanin annabi ma wato bayan manzon Allah da kadar akwai lokacin da waɗansu suka yi sallah rana daban waɗansu suka yi sallah rana daban ba su gane ba sai bayan shekara guda sai aka gane cewa an yi sallah a ranaku daban-daban saboda babu na'urar sadarwa yanzu akwai na'urar sadarwa ta ko'ina sai dai abinda muke magana wanda suke da ilimi na wannan sadarwa su ji tsoron Allah su rinka amfani da waɗannan kafofi na sadarwa wajen isar da addinin Allah wajen daidaita al'amura ba wajen rikitar da mutane ba domin saboda wannan hansar yadda yake tura tek din nan za ga wani tun da magariba sai ya fara tura tek cewa wai an ga wata to an ga wata a ina da magariba da wuri haka ka tura tek cewa an ga wata wannan yana daga cikin abin da yake ruɗa waje domin koda an gani koda kun gani a unguwanku ba ba ku dama ku sanar da mutane ba wannan shi yake kawo ruɗani abin da aka ce a sanar da shugaba shi kuma ya sanar da na gabansa haka za a zo a ba da sanarwa don a ɗauki azumi a dunkule lokaci guda aka ce ko da an sanar da su su ba su amince ba to shi kenan kai kana da zabi ko ka zo ka ɗauki azumin kamar yadda waɗansu malamai suka faɗa suka ce ku kuna iya ɗaukawa tun da kun ga watan da zahiri da idonku in dai mutum ya gani zahiri da idonsa to kaga duk wani ya zo ya ce ba gani ba ko an ba da sanarwa zai shiga cikin shakku tun da shi ya gani waɗansu suka ce ya ɗauki azumi wasu kuma suka ce a'a asawmu yawma tasumun ba za a yi azumi ba sai ranar da kowa yake azumi saboda haka ba za ka ɗauki azumi ba ko da ka ga wata da idonka sai idan an ba da sanarwa cewa kowa ya ɗauka sannan za ka ɗauka tare da sauran jama'a saboda haka akwai masu amfani da hanyoyin ɗinsu ko kuma hanyoyin sadarwa wajen ci gaban addinin Allah akwai wanda suke amfani da ke wajen lalata zamantakewar mutane ko kuma saƙon Allah subhanahu wa ta'ala saboda haka sai a ji tsoron Allah to lokacin da mutanen bani Isra'ila suka ƙetare suka samu masu bautan gunki din nan to sai wasu daga cikinsu suka juya suka ce wa annabi Musa mu ma idan Allah na ilahan kama lahum aliha mu ma muna son ka sanya mana Allah da za mu rinka ganinsa muna taɓaki ƙeƙe da ƙeƙe ba wanda ba ma ganinsa ba wanda za mu rinka bauta masa to ku da aka tsamar da ku daga Fir'auna aka tsamar da ku daga ainihin ruwan yam shi ne kogin Nil sannan kuma ku zo ku ce a sanya muku ainihin gunki kuna bauta masa ai wannan jan saboda bautan gunkinsu ne Allah ya halakar da su to yanzu kuma kuna son ku faɗa cikin wannan shine Allah yake ba mu labari cikin wannan aya da kuma amsan da annabi Musa ya ba su mai Allah ta'ala yake akarmakallah wajawazna bi bani isra'ila al-bahra fa atahu ala qaumin ya'kufuna ala asnamin lahum قالوا يا موسى اجعل لنا إلها كما لهم آلهة قال إنكم قوم تجهلون وجاوزنا ببني إسرائيل البحر مكا كيتري دي يهودا وانن كوجي دي مكا هلكة فرعون فأتوا على قوم يعقفون على أصنام لهم لوكتين دزكزو sai suka tarar da waɗansu mutane sun dage a kan gunkinsu suna ta bauta masa suna ta aikinsu na ibada ba su san ma abin da ya faru a duniya ba ya akufuna ko ya akifuna min akafa ya akifu ko akafa ya akufu min babi daraba ya diribu au nasara ya nsuru ukufan au akfan
shi yasa aka samu kira'o'i guda biyu yaqufuna ala asnamin lahu ko yaqifuna ala asnamin lahu daga da aka samu itikafi me yake nufi da itikafi shine lazimtan waje mutum ya zauna a waje saboda haka waɗannan da suka tarar da su masu bautan nan sun lazimci wannan gunkin su wato ba a rasa mutane a wurin to shine abin ya ba su sha'awa ina suka ce wa annabin su ala asnamin lahu qalu ya musa suka ce ya kai musa idan Allah na ilahan mu ma ka sanya mana gunki wanda za mu bauta masa kama lahum aliha kamar yadda waɗannan suke da Allah su gaki suna taba ki suna ganin sa suna walwala suna jin daɗi mu kuwa Allah mu yana nesa ba ma ganin sa ba ma jin sa ba ma taba shi saboda haka bai dace ai haka ba a sama mana wani abin bauta wanda za mu rinka ganin sa kala budan bakin annabin musa sai ya ce innakum qaumun tajalun lalla lai ku mutane ne jahilai to in ban da jahili babu wanda zai yi wannan magana sai jahili kuna ganin irin bai wanda Allah ya muku sannan kuma kuna son ku koma ruwa mu ma Allah ya halakar da mu kenan gaba daya shine ya kara musu da cewa inna haulahi inna haulahi mutabbarum ma hum fihi wa batil inna haulahi mutabbarum ma hum fihi wa batil كانوا يعملون يجي إن هؤلاء للي ودن نمتالي نفكي غني سلزم تعينيهم قنكين سنة بوتا مسا كو سنة إيتكافي أوجين ألن سدسكي بوتا مسا كوما باين ألن حقيقة يجي متفر ما هم في حالك كوني سكين أبن دسوس كذلك سنة سكين سا سبو داك متعينيني وند ألا بيشير يدسوس أما كو ألا يباكو النبي يباكو منزو kun wahala kuma Allah ya gwada muku ayoyi ya kubutar da ku saboda haka bai kamata ku yi magana irin wannan magana ba magana ce ta jahilai to wannan ya gwada wanda bai dade da kafan musulunci ba ko bai san hukunci ba yaje yayi abin da yake kafirce ko yayi kukure irin wannan Allah ba zai kama ki da laifi ba amma da sharadi sai idan ya kasance kana neman ilimi ilimin ka ne bai kai wajen ba yaza da yanzu mutum zai musulunta dama akwai rana na dodo ko na menene da suke yi shikenan sai ya kama hanya ya je wajen dodon yayi abin nan shi bai san cewa musulunci ya hana wannan ba ko ya je wajen gunkin su ya je yayi wani abu to Allah ta'ala ba zai kama shi da laifin wannan ba har sai lokacin da aka zo aka yi masa bayani amma kunna mu'azibina hatta nab'atha rasula Allah ya ce ban kasance mai azabtarwa ba ba mu kasance masu azabtarwa ba sai mun turo da sako tun da ya fara karba to alhamdulillahi abinda yake so ya karbi kalmar shahada an fara masa bayanin waɗansu abubuwa to kai ma da zaka masa bayani ai ba zaka jibgo masa abubuwa da yawa ba shikenan mai yiwa mai shekara 70 ne ko 60 ya zo ya karbi addinin Allah ko kuma a ce wata tsohuwa ce mai shekara 70 ta karbi addinin Allah sai ce to baba kin karbi addinin Allah ko to bari in miki bayani la ilaha illallah muhammadur rasulullah to bayan ta faɗa sai ka ce to la ilaha illallah muhammadur rasulullah dinnan baba tana da sharuɗa guda 10 ki saurara ki rike da kyau bari in faɗa miki sharuɗan nan guda 10 sannan ka ce mata da kaza ka ce har yanzu baba kin ga kafirci fa kashi biyu ne akwai babba akwai karami baba mushrikancin nan ma kashi biyu ne akwai babba akwai karami to akwai wani abu da ake kiransa munafici shi ma kashi biyu ne akwai babba akwai karami baba kin ga sallolin nan da ake guda biyar ne bayan su akwai nafila sannan a cikin azumin nan ana asham bayan su akwai tahajjud domin saboda kaza ka debo bayanai da yawa sai ka ruda baba sai da ce wannan addini hanya to dole abinda za a faɗa musu sama ne abinda za su iya ganewa sauran kuma sai ka kyale domin saboda sai daga baya a hankali za a rinka ainihin karantar da su tunda kai ma ai ba lokaci guda to aka cuka maka waɗannan abubuwa ba saboda haka ko da an samu matsala a dan tsakani to ana kyauta zaton Allah tabaraka wataala zai yi rangwame saboda jahilci ne tunda mutum yana cikin harkan abin ko yana neman sani akan abin amma mutumin da ya zauna ba ruwansa yanzu za a zo ana karatu shi yana jin BBC in ka ga ya kunna radio sai dai ya ji labarai ko kuma ya ji hayaniya na ainihin yan siyasa in ka ga ya kunna television sai dai ya dauko satellite ko dai ya kallon kwallo tunda yanzu ana wani olympic a ina ne na sama ne ko menene ko winter ne ko ma menene ko winter ne ma ko me suke yi zai rinka kallon sa ko wani abu makamancin wannan saboda haka ba zai saurari karatu ba ba zai kalli karatu ba ba zai yi tambaya ba ba zai nemi karin bayani ba to kaga wannan yaje ya fada cikin hatsari Allah zai kama ki da laifin abin da ya fada cikin sa yasa yace innakum qaumun tajalun lalle ku mutane ne waɗanda suke jahilai inna haula
lalle waɗannan mutane masu bautan gunki duk da kasancewa sun lazimce shi suna masa gata iri iri wato mutabbarun ma hum fi halakakku ne cikin abin da suka kasance cikin sa wa batilun ma kanu ya'malun abin da suka kasance suna aikatawa ya baci rusheshe ne kawai min ibadatiha na bautan wannan abin thumma bayyana sha an Allah sana sai musu karin bayani sai musu bayanin tauhidi tsantsa an yukhaffifa bil ibada cewa Allah shi kadai ya cancanta abauta masa shine ya kawo waɗannan ayoyin da zamu karanta su nan gaba so wannan abin da ya faru ga ainihin mutanen annabi Musa wannan ya gwada yadda wato annabawa suka sha wahala da mutanen su musamman ma annabi Musa alaihi salam domin saboda ya sha wahala da Yahudawa kun ga da ya kamata a ce yadda aka kubuta ya dan samu sauki ya samu masu agaza masa a'a kuma wani abin ta kaifi shine in ban da shi ba sa sauraron maganar kowa hatta yayansa annabi Harun wanda yake shine wazirinsa shi ma annabi ne ba sa sauraron sa duk da kasancewa shi ne mai sassauci a cikin su so sun fi sauraron annabi Musa din tunda suna ganin shi ne koga kwata-kwata tugone abu sai a zo a jibga masa saboda haka shi yasa yake kokarin sa wajen warware abubuwa da dama tunda babu wanda suke sauraro sai wannan kawai to shi yasa ya sha wahala da ainihin Yahudawa kwatankwacin irin wannan kuma ya taba faruwa ga ainihin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama lokacin da aka yi fatu makka kun san da manzo Allah ya fatu makka kafin ya koma madina to akwai yaƙe-yaƙen da ya halarta yaƙi na farko shine yaƙin hunay yaƙi na biyu shine yaƙin ta'if kafin ya dawo ainihin madina a shekara ta nawa aka yi fatu makka a shekara ta nawa manzon Allah ya yi fatu makka shekara ta 60 bayan hijira shekara ta 60 bayan hijira shekara ta 10 bayan hijira shekara ta 10 bayan annabi shekara ta 8 bayan hijira ko shekara ta 5 bayan hijira ko shekara ta 2 bayan hijira na ba da tantan kire don wuruɗa mutane yaza shekara ta nawa shekara ta 8 bayan hijira manzo Allah ya yi fatu makka akin ko daidai shekara ta 5 bayan hijira gazwatul ahzab akai shekara ta 2 bayan hijira yakin Badar akai shekara ta 3 bayan hijira an yi yakin Uhud ne shekara ta 9 bayan hijira manzo Allah ya tura shi bai tafi aikin haji ba sai ya tura sarkin jagorancin Abubakar ibn Abi Quhafa a matsayin amirul haji sannan daga baya aka tura Ali ibn Abi Talib da kuma suratu Bara'a sannan shekara ta 10 bayan hijira manzo Allah ya haji bakwana saboda haka shekara ta 8 bayan hijira aka yi fatu Makka lokacin da aka je aka ci Makka sai manzo Allah ya dibi mutane masu yawa an ce ya je da mutane wajen 10,000 ko 10,010 to sai aka dibi mutane masu yawa sai ya wuce da su ya tafi Hunayn to a lokacin da suke tafiya sai kowa yana je yana ce kai yau kan wato durun dinan yakin da ta tinkare mu wato kashin ta ya bushe ba mai kai labari saboda me saboda mutum 10,010 suka ce lan nuglaba al-yawma min qilla yau dai arin jaye mu ba wanda suka yi fasirin jaye mu a ke lokacin da suke wannan firawud din nan masu yin firawud din nan wanda ba su dade da shiga musulunci ba ne suke ta firawud din ana ta tadi a ke kabilan wanda aka je wajen su akwai hawazin sun riga sun shiga cikin duwatsu kawai sun makale suna jiran mutane su zo wucewa ta kwararar su yi maganin su yaza lokacin da gari ya waye kafin garin ya waye gaba ɗaya da duhu da ɗan duhu-duhu kawai suna shigowa wajen wannan waje wanda suke gaba maza Allah yana baya wanda suke gaba kawai sai aka yi ta auno musu kibiya ta inda ba su tsammani to kaga tunda suna ta proud suna ta abin da maimakon su tsaya sai na gaba suka juyo suka hadu da na baya shine sai waje ya rude gaba ɗaya sai gudu ake yi ana ta tserewa kibiya jama'a kibiya jama'a ba wai da Hausa suke magana ba na fada maka da Hausa ne don ka gane eh kibiya jama'a maza Allah ya ce subhanallah to suka watse wanda aka bar shi kawai da su sune al-muhajiruna wal-ansar zaman su sun saba ganin ire-iren waɗannan su ne suka tsaya maza Allah yana ta kiran su amma ina su riga sun watse saboda me saboda ba su daɗe da karɓan addinin Allah ba shi ya sa ma Allah tabaraka wata'ala bai tsangwame su da yawa ba sai aka ce a kun yi takama da yawan ku to Allah ya gwada muku yawa ba wai yawa shi ne cin nasara ba a da can Allah shi ne cin nasara wanda suka jujjuya a guje sai aka sanya kuma wani abin mamaki wasu daga cikin waɗanda suka karfi musulunci ɗin sai suka tsaya don a ce a cikinsu akwai Abu Sufyan sarkin Makka amma shi bai gudu ba
saboda waɗansu su sun dauka ma mutun ya gudu duk mutumin da ya gudu ya zama mace yaza ana jin karan abu sai ga wannan ya fita ta window wannan yayi kaza kaza mazaje sun koma mata kenan ba wai an te karka tsira ko ka gudu bane daga hadari amma akwai abu zaka ji karan a kan nesa to karan ne zai kashe ka karan ne zai kashe ka har ka ji gudu to inda kaje zaka ji karan Allah ya kyauta to shine da suka dawo manzo Allah ya sa akai ta kiran su ana ta kwala musu kira aka ce Abbas yayi ta kiran su domin saboda yana da murya yayi ta kwala wa mutane kira ku dawo ku dawo ku dawo ba a gudu a wajen yaki shine waɗansu daga cikin su suka dawo manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sai Allah ya baki hikima yadda yake zai ainihin ku futa daga wannan harharin waɗannan mutane tunda suka yi ruwan abu suka ga an tsere amma da suka daga kai kuma sai suka ga waɗansu ba su gudu ba sun tsaya to su waɗanda suka yi ruwan waɗannan kifiyoyi sai suka yi kokarin tserewa don suna tunanin waɗannan mutane ba idan suka kama su a hannu to ba za su kai labari ba shine manzo Allah ya dibi tsakuwa da ya addu'a ya waka musu Allah ta'ala ya shigar da waɗannan tsakonkwali cikin gidan dunansu kamar abin da ya faru a ainihin yakin Badar wa maramai kai saramai ta walakin Allah harama baka yi jifa ba ko watsi da waɗannan abubuwa lokacin da ka waka har ya shiga cikin gidan dunan mutane sai don saboda ikon Allah saboda haka ba kai ne ka jefa ba Allah da kansa shine ya jefa shine manzon Allah yana cewa ana nabiyyu la kadhib ana ibnu Abdul Muttalib yana ce ana nabiyyu la kadhib ana ibnu Abdul Muttalib yace ni annabi ne ba ƙarya ba saboda haka bazan gudu a wajen yaki ba duk yadda yake ruwan kifiyoyi bazan gudu ba kuma yace ni dan Abdul Muttalib ne kaga sai ya ambaci sunan wa sunan kakansa yasa aka ce ya alatta idan ka zo ko da makaranta ne zaka bada suna mai yiwa sunanka Muhammad ibnu Isa ibnu Musa to da ka zo sai ka tsallake sunan baban naka da aka tambaye ka menene sunanka sai ka ce suna na Muhammad ibnu Musa to yayi domin kakanka zai iya mai ainihin mahaifinka yasa ko da a gado ainihin babanka zai yi gado idan baya nan sai aka ce kakanka zai yi gado a madadin ainihin babanka saboda haka wato kakanka yana matsayin tamkar babanka ne yaza aka ce ya halatta ka tsallake sunan babanka sai ka dauko sunan kakanka sai ka lika amma kai tsakani da Allah don wani zai ambaci sunan kakansa saboda kakansa mai mulki ne saboda yana da kuɗi saboda ya shahara sai ya tsallake sunan babansa saboda babansa talaka ne baya so ma ya gwada ki saboda yaga yake koyo ya galgale saboda haka baya son a ce wani shine babansa sai ya ambaci sunan kakansa wadansu kuma suna amfani da sunan family sai ya ce kai daga ina kake sai ya ce ai ni dan kaza ne sai ya faɗi sunan family su idan ka je fa idan ka ga mahaifinsa da kyar ka gane tsakaninsa da mahaifinsa saboda tsaban talauce da ainihin jin jikin duniya ba za ka iya ganewa ba ke za ba zai faɗi sunan mahaifinsa ba sai ya faɗi sunan family saboda family sun shahara ko wani abu makamancin wannan to duk abin da aka yi shi bisa alfahari Allah tabaraka wataala ya hana ina fata an gane to shine lokacin da aka zo aka yi wannan yaki bayan an yi aka yi yakin Hunayn sai aka je aka samu mutane sun fito da matansu da ƴaƴansu su ne suka fito da matansu da ƴaƴansu da dabbobinsu da komai shugabansu ya ce abinda ya sa na fito da waɗannan saboda in za a murƙusa su a murƙusa su gaba ɗaya in za a murƙusa mu a murƙusa mu gaba ɗaya sai kuma Allah tabaraka wa ta'ala ya bada nasara wa musulmi suka zo suka murƙusa su to bayan an murƙusa su manzon Allah yana tafiya kuma zai dawo shikenan sai aka zo aka haɗu da waɗansu mutane a ƙarƙashin wata magariya suna ta rataye takobinsu suna ta aikin ibada wato wata bishiya ce ta magariya katuba sai aka samu waɗansu masu bauta su ma duk abin da ake yi ba sani ba kowa idan ya zo sai ya rataye takobinsa sai ya faɗi ya sujjada wa magariyar sai ya yi ta roƙon ta biyan bukata ita ma ta zama Allah kamar yadda za a ce ga wata bishiya da la ilaha illallah ko ga wata rijiya akwai abu kaza a take sai ga mutane su je suna ta ɗiban ruwan wajen suna ta tabarruki da shi suna ta abin da tun nau'i ne na shirka idan ba a yi ta katsantsan ba sai an fada cikin hadari sai a bar Allahn da ya cancanta a roƙe shi a nemi biyan bukata a wajensa a koma kan wani abu wanda ba ya da amfani wanda ba koman komai ba ne to shi ne da suka ga waɗannan ake so rike a cikin zuciyarsu da aka je gaba suka ga wata katuwar magariya wanda ta fi wancan sai waɗansu suka zo suka samu wasu tawaga suka zo suka samu annabi sai suka ce idi allana zati alwa kama kanat lahum ko kama lahum zati alwa mu ma abinda muke so ya manzon Allah ka sanya mana wannan magariya mu rinka rataye ta kubban mu da kayayyakin mu rinka zuwa muna tabarruki da wannan bishiya
muna ainihin wani ibada na musamman a wajen wannan bishiya, kamar yadda waɗancan mutane su ma suke yi a wancan bishiya. Sai manzo Allah yace Allahu Akbar, yace Allah mai girma ne, yace wannan ita ce sunnan Allah, ɗabi'ar mutane wato mutane ne. Yace kuna son ku faɗa mini magana kamar yadda mutanen Musa suka faɗa wa annabinsu, suka ce ija'al lana ilahan kama lahum aliha, ka sanya mana abin bauta kamar yadda waɗancan suke da abin bauta. Yace innakum kuntum qauman tajhalun, lalle ku mutane ne waɗanda suke jahilai. Inna ha'ula'i mutabbarun ma hum fi wa batilun ma kanu ya'malun, lalle waɗannan mutane halakakku ne dangane da abin da suke ciki, ba dalilin da yasa muke yaƙi ba kenan. Sannan kuma ku ce a sanya muku wannan abin da muke yaƙi a kansa, kuma sannan mu zo mu sanya shi a gaba, to sai mu bar yaƙan mutane kenan. Sai a kyale kowa ya bauta wa abin da ya ga dama. Saboda haka wannan sunna ce koyaushe ana iya samun wannan a matsayinka na mai wa'azi ko wanda ya gane. Duk idan ka ga irin wannan sai ka yi ƙoƙari ka karantar, ka fitar da mutane daga cikin matsafi. Na'am, sai Allah ya ƙarin bayani ya ce: Qala aghayrallahi abghikum ilahan wa huwa faddalakum 'alal 'alamin. To waɗancan mutane na Annabi Musa alaihi salam wanda suka ce a sanya musu wani abin bauta koma bayan Allah, to bayan ya musu wannan bayani cewa inna ha'ula, lalle waɗannan mutane masu bautan wannan gunke, mutabbarun ma hum fi, halakakku ne cikin abin da zai kasance cikinsa, wa batilun ma kanu ya'malun, kuma bacacce ne abin da zai kasance wato suna aikatawa. Sai yake aghayrallahi abghikum ilahan, yanzu wani Allah ne zan nema muku ya zamo abin bauta ma'budan wanda za ku rinka bauta masa koma bayan Allah. Wa asluhu abghi lakum wa huwa faddalakum 'alal 'alamin, alhali Allah ne ya fifita ku a bisa halittun duniya na zamanin ku fi zamanikum bima zakarahu fi qawli, dun yana daga cikin ni'imansa ga abin da ya muku. Na'am. Wa idh najaynakum wa idh anjaynakum min ali fir'auna yasumunakum su'al 'adhabi yuqtiluna abna'akum wa yastahyuna nisa'akum wa fi dhalikum bala'un min rabbikum 'azim. To har ila yau wakuru kutuna, ya ku waɗannan mutane masu magana, izna jainakum, yayin da muka samar da ku, wa fi qira'a iz anjayn iz anjakum, kamar yadda mallam ya karanta, in aka ce iz anjakum yayin da Allah ya samar da ku, izna jainakum yayin da muka samar da ku, ina ba ta gane. Min ali fir'aun, daga ainihin mutanen fir'auna da ke karan kansa fir'auna, yasumunakum su'al adha, waɗanda suke ɗanɗana muku mummunan azaba, ay ashaddahu mafi tsananinsa, yadda suka wulakanta ku, suka bautar da ku, suka mayar da ku ka zama bayi, yuqtiluna abna'akum, yadda suka yi ta kakkashe ƴaƴayenku maza, ko yaqtuluna abna'akum, ko suka kake ƴaƴayenku maza kira'o'i guda biyu, wa yastahyuna nisa'akum, kuma suka yi ta kyale ƴaƴayenku mata, wato suka rayar da su, yastabaquna nisa'akum, suka wanzar da ƴaƴayenku mata, amma Allah ta'ala ya tsamar da ku daga cikin wancan bala'i. Sannan yanzu kuma ku ce a sanya muku wani abin bauta koma bayan Allah, duk wanda ya muku wannan ni'ima ba za ku ga girmansa ba, ku bauta masa ki kare ba tare da kun yi shirka da shi ba. Wa fi dhalika, lalle cikin waɗancan abubuwa, al-inja, kubutar da ku da aka yi daga kogi, aka halakar da fir'auna, abil adha, ko kuma wancan bauta ne da aka kubutar da ku aka dulmayar da fir'auna, abil adha, ko kakkashe ƴaƴa maza da aka yi aka kubutar da ku, wato aka halakar da fir'auna, bala'u, lalle akwai jarraba gare ku. To idan abin ni'ima ne sai a ce wato in'amu au ibtila, shi yasa kalma ce wanda take bala'un din nan kalma ce wanda take da harshen gamo. Duk mutumin da yake cikin ni'ima za ka iya ce bala'i ne, duk wanda yake cikin talauci za ka iya ce bala'i ne. To ta yaya za mu warware wanda yake cikin ni'ima? Anta yana cikin bala'i, haka ne yana cikin bala'i. Da Hausa haka ake faɗa jarabawa, to amma kuma jarabawan ma fa kalmar Larabci ne, ya kamata sai a faɗa da Hausa. Don tajruba, tajrubatin min jarraba yujarribu tajriban, shine jarabawa. An yi tajruban mutum, ai ka ji jarraba yujarribu tajriban, sai ka ce jarabawa. To da Hausa sai a ce me? Hausa yawanci wani bangaren Hausa ai aro
to dama haka ne wani bangaren Hausa aro ne amma na lura cewa akwai yare da dama a duniya bangarorin abin nan din su aro ne kamar yadda na faɗa muku kwanakin baya yaren mutanen Malaysia da dama da za ka je ko za ka ga rubuta kalmomin Larabci ne da yawa daga ciki shi yasa za ka samu suna Larabci yadda ka san Larabawa haka suke Larabci wani abin mamaki ma Larabci fusa sai ka samu sun fi Larabawa da dama wanda suke zuwa wajen za su maka fusa Larabci mai kyau saboda su suna ba da muhimmanci ga Larabci wani lokaci boko za ka je ka karanta ma sai an sa ka karanta Larabci sai ka karanta Larabci in ka tsallake akwai jarabawan da za ka yi in ka tsallake shi kenan in ba ka tsallake ba kuma haka za ka yi ta zama sai ka koya ya sa ga yin za ka je can to gara ka yi alimin bawun tun daga nan in ko boko za ka karanta in ba ka yi alimin bawun ba sai ka koya za a koya maka to kaga kenan duk abin nan waɗanda suka kasance sun karbi addinin Allah wato mutanensu da yawa sun karbi addinin Allah sun yi amfani da yaren za ka samu akwai ainihin kalmomin Larabci da yawa yasa abinda yasa aka ce mutumin da yake cikin ni'ima aka ce yana cikin bala'i domin saboda in bai gode wa Allah ba yana cikin bala'i ne da ma Allah bai bashi wannan ni'ima ba mutumin da yake cikin talauci wannan yana cikin bala'i wannan ya fi fitowa fili tunda yana kodawa ko kuma yana kwalawa to amma kuma idan ya gode wa Allah ya maida al'amari zuwa ga Allah in aka je lahira sai ga Allah ta'ala ya kubutar da shi yasa aka ce mai cikin ni'ima shi ma bala'un ne wanda yake cikin wahala shi ma bala'un ne dukansu bala'un ne fi zalikum bala'un min rabbikum lalle cikin wannan akwai jarabawa daga wajen ubangijinku abinda ka faɗa shi sai shi zamu fasara tunda babu fasara da Hausa sai dai ake jarabawa haka ne amma Larabci aka fasara da Larabci saboda in da Larabci ne in zaka fasara da sai ya ce mana jarabawa amma bai fasara mana bala'un da jarabawa ba sai ya ce in'amun aw ibtila'un ibtila'u shine da Hausa kai sai fassarar jarrabawa kenan in'amun kuma ne'ima wa fi zalikum bala'un min rabbikum 'azim lalle cikin wannan akwai jarrabawa daga wajen ubangijinku mai girma afala tattaizun to me yasa ba za ku wasu ba fatantahuna amma kuntum ku hanu gabarin abin da ka faɗa min qaulihim daga ainihin fadin ku ya Allah na ilahan a sanya mana wani abin bauta to idan an sanya muku wani abin bauta ba abin da ya tsina na muku bai muku komai ba da wanda ya muku wannan su abubuwa sannan ku kyale shi ba za ku bauta masa ki kadai ba to wannan abu ya kare kuma daga nan zamu iya fahimtar cewa lalle Annabi Musa ya fara kan wahala da mutanensa Annabi Musa ya fara kan wahala da mutanensa to sun ma yantare sannan zamu shiga wani mashadi daban shine bayan sun ketare Allah ya ba su masauki sai kuma Allah tabaraka wataala yake wa Annabi Musa akwai wata ka'idan da zai baki yanzu za a baki littafi wanda zai muku jagoranci da wannan ne malamai da yawa suka ce littafin At-Taura Allah ya ba da shi ne bayan ya halakar da Fir'auna saboda haka Fir'auna bai san At-Taura ba kafin a halakar da Fir'auna ana ta kokarin Fir'auna da mutanen su gane gaskiya su bauta wa Allah shi kadai ba tare da an yi shirka da shi ba to tunda waɗansu sun karbi addinin waɗansu ba su karba ba shi yasa har lokacin halakar da Fir'auna da mutanen su yazo aka halakar da su to yanzu ya kamata a ba su doka wanda za su dafa su yi amfani da ita shine Allah tabaraka wataala yake Annabi Musa ya bar mutanen sa ya je wani waje ya azumi na tsawon kwanakin da zai yi sannan bayan ya gama azumi din ya je can inda aka bashi annabci a daidai inda aka bashi annabci za a baki littafi to amma kuma sai wani abu ya faru me ya faru akan makalla wa wa'adna Musa 30 laylatan wa atmamnaha bi 10 فتم ميقات ربه 40 ليلة وقال موسى لأخيه هارون اخلفني في قومي وأصلح ولا تتبع سبيل المفسدين تركاشي wato babban magana kenan ko da yake lokaci ya riga ya kure abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu yafa mai kirishi abinda muka yi kuskure Allah ya gafarta mana subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh